Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ibada. Farko da suna Allah mai rahma mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga shugaban halittu manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'a, ina so in yi fayyace abu biyu ne. Ina so in yi dan jawabi saboda masu hankalta su hankalta. Na farko ina so magana akan bambancin bara da kuke magana da bambancin almajiri da nake magana. Farko dai in magana akan nawan, can naku ku zauna ku bambance da kanku. Almajiri da kuke ji, kalmar almajiri ba kalmar kaskanci ba ce. Kalma in an ce maka almajiri, kalma ce da aka ɗauko ta daga almuhajirun. So yawancinmu yanzu ba mu damu da ilimin addini ba mu damu da sanin larabci ba, shi yasa ba mu san ɓoyayyen kalmomin nan ba. Mun fi ta'allaka da harkar duniya yanzu. Almuhajirun abin da ake nufi mutanen da suke ɗan hijira daga wani gari zuwa wani gari. Ina ga wannan ba sai na tsaya ne muku bayani ba. To wa'annan mutane da ake kawowa kuma still almuhajirun ɗin wa'anda nake magana a kansu su ne wa'anda suke zuwa neman karatun Qur'ani. Almuhajirun kala-kala ne, wani zai hijira don wani abu, wani to fa hijratu ila ma hajara ilai. Ina ma magana akan wa'anda suke zama aramomi daga baya su karatun Qur'ani. To jama'a, ina dai tafa dai har yanzu ni dai ba wai ca ne maka kana da hali sai ka kai ɗanka bara ba ko ka kai shi, ba shi nake gama ba. Almuhimmu dai kar ɗanka ya zauna da jahilci. Yawwa, to amma iyayenmu sun yadda da wani abu tun da kuma ya yi tasiri, yana amfani. Sun yadda da ka ɗau yaro ka canja mishi environment, ka kai shi wani gun daban. Environment canjinsa yana bada canjin yanayi na rayuwar mutum. In ya tafi inda ake karatun Qur'ani ya zauna, zai tashi da Qur'ani. In baya ganin iyayensa zai mai da hankali, sai ka haddace izu kaza za ka je gida. Haka muke yi, sai kai ta kokari kai ta hadda. To idan mutum yana da hali ya kai ɗansa almajirci ya bada abinci, fa ni'ima. Hamma in yana ɗaunoyin wasu, fa ni'ima. In bai da hali ya kai ɗansa ya ce da Allah a ɗanka ba shi lokaci ya tafi ya nemo abin da zai ci ya zo ya karatu, fa ni'ima. Abin da ba a so ɗanka ya tashi ya tuhume ka da shi da jahilci, ka bar shi da jahilci. Alhamdulillah, duk abubuwan da iyayenmu suka yi don mai karatu muna ganin kamar matsawa ce, amma da ƙarshe mun gani kuma muna musu addu'a ko da yaushe Allah ya ji kansu. Wanda kuma suke tare da mu, Allah ya raba mu da su lafiya, su ma ya kai su kyakkyawan makwanci. To jama'a, mabarata ku da kuke magana akai, wayannan na cikin gari ma yanzu sun fi masu shigowa yawa. In ba ku sani ba a sanar da ku. Masu zuwa neman taimako, in ka tambayi mutum 100 a ina kake, zai ce ma nan unguwa kaza. Wayanda kuke zuwa suna bacci ku ɗau hotonsu, da yawansu ma wasu aikatau suke zuwa, wani aiki ne, wani kuma daga cikin garinsu ma, daga cikin unguwarsu ya fito ya kwanta abu. Amma in da ka je ka yi bara ba ka da abin da za ka ci, ba wanda ba ma dalilin da mutum zai ɗauke ka mai laifi ko ya ɗauke ka makaskanci. Wani ya ce wai ai bara haramun ce, wa ya gaya maka? Idan mutum yana da yadda zai yake bara, wannan shine haramun. Ka zama maroƙi haramun ne. A ce wai kai kullun da ƙarfinka da komai naka da roƙo za ka ci, haramun ne. Kana da abin da za ka ci yau da gobe, kana da yadda za ka, haramun ne. Amma magana almajirci, wani in ya taho a sa masa condition, to sai kai min aiki zan baka abinci, wannan ba yadda za ka yi da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da macen da ta kira shi cewa ubansa yana nemansa, ta nuna da ya zo kai, mahaifinta ya ce masa zan baka ‘yata ne, amma da sharaɗin kaza, za ka dinga min kiwo
shine sadakinta. So ko da abinci ne zai bashi air condition ne zai zaunar da shi, amma ba zaman banza fa za ka zo kai ba. Zan dinka baka abinci kana ci. Mi magana ta gaskiya tsakaninmu da ku. Nawa ne akan titi na faɗa kun yi shiru suke zuwa, kana kofar biyu ke mutum zai tare ka bai da komai, da Allah ka taimaka mar da kuɗin mota. Tun da muke ake wannan, bai da abin da zai ce, registration bai da yanda zai yi, duk shi wannan. To wasu ma suna da yadda za su. Wani abu aka ɗaukar wa Bahaushe da kuma sauran yarukanmu na arewacin Najeriya muka ɗauka. Kuma waɗanda suka ɗauko mana wannan abin ka je ka bibiye su, waɗanda duk suke wannan rashin mutunci da suke ta surutun na a social media da waye, in ka bi baban mutum babarsa za ga ba asalin Bahaushe ba ce, ko ba asalin yarukan arewa ba ne, ko ba wani ba musulmai ba ne ba. So bas in kana ba musulmi ba, akwai abubuwanka da ya kamata ka yi wanda bai kamata in shiga business ɗinka ba. In ina musulmi akwai abubuwan da ya kamata in yi, bai kamata in shiga business ɗinka ba, bai kamata kai ka shiga nawa ba. Kullum mu Bahaushe ake raina, yana zo sai a zo a ce baka da hankali, sai ya ce eh wallahi, sai ya tafi neman hankalin nasa fa. Misali shine kawai ana zaune sai a zo a ce mana ai yanzu haka aure mutuwa, kullum an yi aure 50 100 mutuwa suke, kullum an yi aure 50 40 mutuwa suke, ko 45 ba za a yi sati ba za su mutu. To ni tambaya ɗaya anan, me isa ba za mu je mu bincika mu ga haka bane kafin mu yadda eh haka ne? Just saboda kawai ka san wata ƴan makocinku da ta yi aure, auren ya mutu, ko wata kawace shikenan? To assignment zan baka. Idan ka je aure 30 a shekarar nan, ina so ka je ka bincika kai waya ka ji wannan auren suna nan ko sun mutu. Kawai shine assignment din da nake baka. Sai in ka ji sun mutu, sai ka zo ka yadda da maganar da mutane suke gaya ma. Muna nan aka zo aka ce muna wa 'ya'yanmu aure saboda su ane musu aure a shekara 17 18 16. Bayan idan mun koma baya, Maki sallallahu alaihi wasallam a cikin matarsa akwai wanda ya aura tana sha. Sannan duk wanda tun da Bahaushe, duk wanda ya magana da mahaifiyarsa sai ta ce min ai nisan da na auri mahaifinka shekara ta 10 kaza. Amma duk lokacin fa wai ba rashin hankali muke ba, sai yanzu ne wani ya zo ya kalle mu sai ya ce ba ku da hankali, kuna yin abu kaza da bai dace ba. Muna zaune a zo ana kaza, unguwar zoma na karɓar haihuwa, wanda duk wani ɗan shekara 30 baya mu anan kaɗan ne aka karɓe su a asibiti. Amma lokacin da ci gaba ya ƙara zuwa na harkar likitanci, sai aka ce ai unguwar zoma lalata rayuwar mata take, tana sa su kaza, tana sa su yoyon fitsari da waye, wanda da can duk yawan da aka yi unguwar zoma ce ta aiki. To abinda nake so mu fahimta anan shine, idan waɗannan abubuwan da ake zuwa kai tsaye ana ce mana ba masu kyau bane da muke yi, so su iyayenmu mai isa suka yi surviving. Yanzu duk bala'in da muke ciki, dan Allah in ka zagaya da can ana ciki. To me isa ba za mu tsaya mu hankalta da masu kawo mana irin waɗannan abubuwan ba? Lokacin da aka kawo aka ce suturan mu muna sata, ai ba mu iya sa kaya ba, sai mu tsaya mu tunani to okay, in mun sa ana sha'awa a duniya to ba mu iya ba, ya mutanen da can suka dinga sa kaya har zuwa yanzu? In ba mu iya sa kaya ba, ya kayan mu a kasuwa suka fi tsada? Ya kamata dattijanmu na arewa, Allah ya ji kansu Bashir Tofa, irin waɗannan duk suna magana akan al'adu da sauransu. Idan an kawo irin waɗannan su shiga, su fara yo bincike, sai su fito mana da bincike mai kyau. Bincike kamar misali akan aure da ake cewa yana yawan mutuwa, wanda ƙarya ne. Ana aure yana mutuwa, wannan ko ina ne normal haka yake. Zai aje masallatai, mutum ne kuka kama je biyu kenan, biyu ke masallatan biyu ce, in kai aure za a baka certificate
takardar shaidar kayi aure kaza kaza. Sannan akwai wani kwamiti wanda za su dinka bincikawa, wanda kai in kuna da korafi za ku dawo wajen su seta ku. So sai a je a tambaye su aure dawo kuka, in sun yi aure 1000 sai a tambaye su a 1000 na an kawo korafi 200. In an kawo haka sai mu fara tambaya. Amma ka je auren wani, ka je auren wani, ka je auren wani a satin, kuma duk wani sati ya zo kai baka ji an ce auren nan da ka je sun mutu ba, amma wani ya zo ya tare ka anan wai ana aure 100 a sati, 90 suna mutuwa, 10 ne suke ragewa. Yaushe ake wannan? Duk wanda ya ɗauko ƙurarsa sai ya kawo kan al'adunmu kawai ya ɗora mana dan ya wargaɗa mu, to ba ku sani ba, mu ba za mu daina magana akan wannan ba. Kawai in ka gaji da mu, duk yadda za ka yi da mu. Amma magana gaskiya, yadda iyayenmu suka taso suna rayuwa abu mai kyau ne, wanda suka yi na kuskure ne. Amma abinda suka yi na kuskure a bayyane yake, ko da can din za ga 'yan tsirari da suke yinsa. Amma abinda duk suka haɗu majority a kansa, dan me za mu zo yanzu mu mai da shi kuskure? Abinda addini bai haramta ba, mu ba zai zama haram a gunmu ba. To ku yi haƙuri. Magana almajirai kai, wannan magana ce sahihiya, na ƙara yinta, ba ruwanka. Duk wanda ya ga sama bata tsaya yadda ya kamata ba, in ya ji haushi ya hau ya gyara. Kawai wannan shine, baka taimaka wa mutum ba kuma ka isa ka hana shi rayuwarsa ba. Duk abin da ake ciki a gwamnatin nan mun sani, duk abin da ƙasar mu take ciki na kuskure mun sani, amma mu danne, sai kawai saboda kai san ranka sai ka bau, sai wani ya je ya kwana da yunwa saboda me ba yadda zai ci. Saboda kai san ranka kawai sai wani ya je ya kwana, ya zauna cikin jahilci saboda ba yadda zai. Kai zaka iya biyan makarantar miliyan 1, shi ba zai iya biyan makarantar miliyan 1 ba. Zaka iya biyan makarantar 100,000, shi ba zai iya ba. Zaka iya biyan makarantar 10,000, shi ba zai iya ba. To sai ya zauna a jahili, kana kallonsa, kana tsine ma a unguwa, kai kuma sai ka je makaranta mai tsada, daga baya ka zo ka dinga ce maɓarawo, a bashi bindiga ka ce an ba. Duk waɗanda ake cewa sun rataye bindiga, so ake a yi sharri a ce yara ne, ba a ce yara ba, a yi sharri a ce yara, a ce duk waɗannan yaran ne suka koma can suke yi. Kullum fada ake, ai yara ake rataya bindiga, to waɗannan ɗin so muke su koma su ci gaba da yi. Da Allah a ƙyale almajirai su zauna lafiya, a ƙyale mu zauna lafiya. Ka yi business ɗinka, wani ya nasa. In ka ga mutum yana rayuwarsa a wannan harkar ta cikin Najeriya, ka ƙyale shi. In dai bai saba gwamnati ba, bai saba dokarsa ta addinin musulunci ba, ka ƙyale shi. Allah ya samu dace. Ma'assalam jama'a.